رسول الله نور من نور السماوات والعرش والنور الذي ما ليس أحد من عرف حقيقته ونور الله العبدية ونور الألوهية ونور الابتدائية هو أول النور الذي نور الله لنفسه ولولا محمد وليس نور الذي ينور لك الله ولولا محمد وليس نور يكون نورا ولا نور إلا بنور محمد رسول الله ولا الاسم الذي يسمى باسم محمد بل هو قد شاكل كل ومحمد النور ليس كالبشر الذي أرمه بالتحديد ونبي قوي منه وقوي من الأبرياء من أرهد الله هو ومحمد الرسول هو نبي والكبه عديد هو عديد الله ومعزيز الرباني هو خليل الرباني مدفر قدر من المنسى فله الله فالقلت هو محمد المرشد من أنزل خلق منه ملكونا إلى نور الإسلام هو بعض الله الكبرى وهو بعض الله الكبرى وليس من عرف الله إلا بمكانة محمد رسول الله وليس من أدرك مدينة الله إلا بمدن محمد رسول الله هو أمير الهدى وسيرة الله الأعلى هو ترك ومرقى وكل من ترك محمد رسول الله يا مولى المواني ونسألك الصلاة والسلام على سيدنا محمد من أكد من أكد من أكد أسبق جنبك وصار التنفيذ محمد رسول الله نسأل الله الصلاة والسلام على النبي وسماه الله بنبي فهو نبي الذي أنبع الله الأنبياء بقوله هو نبي ورسول هو عين الرسالة ولولاه ولا الرسول هو الرسول الذي أرسله الله إلى نبائنا هو في المرسل إلى رسوله وليس هناك رسول سوى محمد رسول الله هو عظيم وهو حب من حبة الحب عند الله وليس من يستحق بحب الله إلا محمد رسول الله وكل من المرسلين مسؤولين لقوله تبارك وتعالى ولا نتعلمنا الذين الرسل إليه ولا نتعلمنا المرسلين وحتى الأنبياء والمرسلين مسؤولون عند الله سوى محمد رسول الله هو النبي الذي لمن نصرخ ونصرخ وما نصرخ إلا ثبت والكريم المقرب صدر الله ومسجد الأنبياء والمرسلين وكل من أتى بذنب وحب محمد وحب محمد الذي يقول كل الذنوب حليم المقرب من أنقذ الأمة من تهمة الظلم والشرك والبطر إلى نور عند الله وأجدكم الله فلبيك وسعديك يا جميل الكريم المكرم المدثر عند الله فلبيك وسعديك يا نور المنور البشير النذير عند الله فلبيك وسعديك يا صحب الله وقرآن الله وجلاءة الله ودرس الله محمد رسول الله حليم الذي أرسلناها بدون عالمي ونذير الذي أتى بالقرآن بدون مدرس والقريب الذي أعادنا المؤدسات بدون إرشاد هو واحد الذي شمل الدنيا والآخرة بإسم الله الأعلى فهو فرد من جاء في الإباس وأقود الله من قبل العبودية هو واحد من بشر الأمة لأن الله موجود وليس من بشر الأمة لأن الله موجود هو محمد رسول الله وهو قريبا لكتاب الرباني هو الذي فتحنا من الغرب إلى الذات ولولا هو ليس من عرف الله بأن الله متفق في العبادة فمحمد الذي فتحنا حتى عارف عرف بأن الله موجود وحتى عارف عبد الله بتدريك من العبادة بدون إبتلاك فنبه وسعداه إلى حد الله هو ريه لخلق فلولا هو ليس من راح وهو عدم الله فلولا هو نفس عجيبي أجيب المتجب المنتجب الله من التأجيبي قريب المكرم من أنهار الله لا تحجيني نبيل الزكير الإرفان من أبقر الله لا تحجيني قريب المكرم الزاكر من أبقره الله بنفسه مدقور فهو ذكره واجب عند الأنبياء والمرسلين قعب الله وحجة الله وجبرة الله محمد رسول الله هذا نبينا وحبيبنا وناجدنا ومرشدنا فمده هو واجب على حال الآسئلي فإدراكه واجب على مدسة دركة فنقبه واجب على مدسة نقبة ومحمد رسول الله يقوى الحمد لله ولا سفتة أبيت جميلة ذلك يتو مكام بعد قرر ذا يجمع الفتاشين والزحامة ماذا أميد أمو بوضاوة إميد في سنندشين محمد رسول الله ماذا ينسيك تكتش فجوت لعلا مبابو نمر جبوة حميدة من زحامة النبي لي أكسل دائرة النبارة النبارة تنسل مقوة لذلك تنسل مرزق الله منظور يسنك أخذك سنك بأن من زنك لذي من زنك حتى أي فوشك النبارة بذلك من زنك
kuwa kusima don Allah ne maka yanki sharadi na Allah a kan bayi ku isa ta cewa mulkuna ina da zuwa mai girma a bisa a kama shi kai ne ki kace wanda girman ta ne Allah ita kuma ta girman halitta ga baki daya ku sakar da shi a bisa ga wa'a ta girman ta ne Allah ta kibo kike kike ba fa ta ta wanda kike kike bayi maka yanki kofa Allah ko wanda ya buɗe Allah ba dan shi ba ba wanda zai san Allah ba zai san Allah ɗaya ne ba da shiwa mai bauta da mai bauta wa Allah ba ba da shiga da mai kai sabe kai ka Allah ba mai girma da tsara dukkan gata duk wanda gata ina bayan sa mai yanci mai tafi duk mai tafiya a gona yake tafiya yayi Muhammadu Rasulullahi mai kisa kai kaiwa kowa ki gume ta da batu shi da Muhammadu Rasulullahi tarihi mai jira a faɗa wanda duk ta jira kai to da fadin manzon Allah ne wanda ita garo da tauraron Rasulullahi ne mai yanci wanda Allah ya ba shi duka wanda ya rike hannun wanda hannun sa ya rike dukkan baiwar ubangiji mai girma da babu alƙalamin da yake a kansa mai yanki da kuma ban nada mai girma da ita wanda sai abinta take jiran sa mai yanki wanda shi ne idan aikin kowa annabi da annabawa suke zama sun yaya yake kariri mai kisa manzo da manzanni ce kula su zama a ƙarƙashin sa mai yanki mai kike ceto wanda kuma ceton sa Allah ya karba annabi ne tukacce wanda Allah yake rarrafin sa annabi ne tukacce wanda Allah yake kare masa fada annabi ne tukacce da Allah baya bada sai aiki sai da Allah ya nima sa kashi ne annabi wanda yake neman Allah sai da isa ne shi annabi ne tukacce wanda yake so jama'a da Allah lafiya sai da jama'a da shi kaya wanda babu da biyan sa tukacce ba sai ga kadan sa ba tukacce ba sai ga daga shi sai ba da ba haka yake da ba shi da kini haka yake da ba shi da kaba kareni da ba shi da naziri ya yake Allah kadai ya san shi sai ya fara babu wanda ya sani sai ya kare babu wanda ya sani ina sai ya sai dai Allah ina sai ya sai dai Allah ina sai dai Allah ya ya sai sa hafi yake da sani sai ya albashi ya wajen Allah kamar ya sai sa zukun kuka falatar sa sa zukun kuka mu na magana sai da kayar ruwa na gware Allah sai ka ga da Muhammadu Rasulullahi ikon ne a nan na tsara halaka ta daga ni da kai sai zuciya ba ta kwakata da shi ba sai Allah ya tsira da wannan matsalolin haka ne shi da harshe baya fara cin wanda yake fara cin sai Allah ya kawo nasa kace da bai da gobe da bai sai Allah ya kafara shi kan aljanna kace da bai fi ba gwada masa sai Allah ya tsira da bai ba aya zakiri wanda duk mai hankali shi yake nema kace ki tashi wanda duk mai kaiwa da shi ya kai ni dan sai ka bande wanda duk masabi in ba shi sai ba zakiri kace bai hankali din bai hankali din bai hankali sai shi ba wawa yake dan sai wanda ke san Allah wanda duk bai bi shi ba kisan Allah ta gaba ta soshi ne yake zama hajoji muhammadu rasulullah a zauna dan manzon Allah wajibi ai haukan kora dan manzon Allah wajibi a ruku akan manzon Allah wajibi kai wanda ke so kula ku kin kadi wa ne ne bibin ke san manzon Allah kamar sa Abdul Abdul sahabi ne tsatte bai kula ku san ba dan Allah tun yana maka din ɗan shekara 17 ya markuwa shekara 17 ya markuwa ba abin da yake nema ya zai dora da Rasulullahi fatin girman nasabar mutanen samari da yake tsakanin su a cikin Makka nasabar ta da girma da gata an ce da aka maka nasaba haka yanzu duniya tana cikin guguwar banaki tana cikin son gogewa san giya ran mata ba ta ƙarfi tun mushe dole kita a wannan tsabar take kasar yana kan 17 kai ne kana 17 ya bar komai da za ka ce guguwa da ba a ji a mata baya zan bi kai ko dubaban sa ya ga ai ka zuwa sai ke mutum da yazo a zamani mata ci kai a hankali ke baba a hankali akan wannan da za ta yi ba har da abi wa ka ai daga aka kuma bashi da biljan da ne daga guda sai da ake nufin da su ne daga daga cikin waɗanda ake musu bishara da ke ɗan aljanta ne a ina a yakin badar ne daga cikin sashi kuma da awon nuna sai mutane ta cikin safari riko da fi da riko da fi bayan da manzan Allah ta ina raye a kan tabbas inda kun babu suka ce sun ji sun gani sai suna biyo kafe da shi kuma tabbas inda suka saka nafi a kan annabi yana fice kuma tabbas inda annabi sai tun da kuduya mun baya wannan sako kai ta tashi da shi yana fice kuma tabbas inda annabi ya tsin kun ce da duk abin da kake in ya ce ko dan ku tun dutsen kudu kuka tsarki kai bai kai bai kai noma da wa'azin da
kada ka samu hudu da haka tun ana saki kike yi sa kina biyo karshe na jiki kada idan kada idan kururuwar rasulullahi ya kan zamani maza shi bai karfi tsagera yazo wannan rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa idrukuta biwa din zai idrukuta da wannan Allah yana idata abi hukum ni ya rasulullahi kiki annaka rasulullah ما فاشل من فاشل أو ناقب وما دعوانا ناقب ولا شيء أن نجدك وما مزق عنا. تقول كسوة لا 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 تقول كذا ما هي بيعك. كذا لا تأتي ما يرسل الله سوى الله تعالى. لا ذاك يذكر أوه. هل كل قوم كذا كيجو؟ لا بار يا سامو تور يا كذي إيمان يرسل الله. Yana zuwa sun shafu mutuka gara an ce ba ta ke baki sai na go ba ta ce ba mutuka da shi a kwariya daya yazo take mata ya ji na ba shi ta ce askari ga jinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace ga sani na shi da yace to ga bai hakki ne sai ai gaban bari da ka tare da zuwa gunta shi wallahi gaban bari da yanzu ta go ka sai asiki fabo akan abin da ba da iyaye ne ta kan ni yake mata ji daga abin da nagari in so na ne sai ba ki bar abin da ke ciki sai ta fashe da kuka sai wallahi ba zan kuma cin abinci ba ba ka bar shi ba har ki sai ne ya tafi da annabi ya ci yare ke ci ya dawo ba ta ci ba da rana ba ta ci ba da dare ba ta ci ba da safiya ba ta ci ba da rana ba ta ci ba wannan da ta ci ba sai fara hoti da har ki ga mana jumbar ta ga na bai tace ita aka tare da sa ka sai ka sawa mahaifiyar ka ta sa abin ki daga kabar manzon Allah kike na rantsi da girman ubangi da tuwo manzon Allah da aike in tana da rai sai sai ya mutu sai ya fito sai ya mutu sai ya fito ba za ka san kai da shiga da barka ba Allah ibada kare ki ko ba ta kare ai kare kare ko kubu ki ko kullun na fara koyar wannan bawon إذا وضع آية وإن جاء ذات آية وإن جاء ذات يكسر بالمعنى سنة بجيئة ألا أحيدي لا ألا أحيدي سنة لا أحيدي أو أنا بيكم كبير كبير أبن دعا الله إيتي نورا ما كان يجب سنة كبير فاتنا بي وقال ماذا لي بطي يا رسول الله نجي كرابو مشابه kana mutunin da ga ne kamar mu uku ne kai a cikin ko aya uya sai sai ke ga ni sai sai Abu Bakar sai sai da Abu Lahi ne ke gani sai lokaci da kare ga sai da Ali yana yawo dan yake babu kowa abin ni kai ne ko a kai ko wani ta tsaro a kai dani da madannan ki da su ne yana bakar da wadata ne kafira ku ne kai ki ta kuma ana tattaka balle kuwa kuma dai ka kuwa dan karfi Allah sallallahu alaihi wasallam ha ba ga yake take ki ba shi a kai kanya da an dauko to wai gore ko kai kai kake ka kowa da dan sunan sa ba kai kadai wanda kake da Allah kowa da yake da ku kai kadai da kawo da bani kowa da ke yazo ka fara ka faso sai gurin addabu wai ba da abin da aka sani da jira ka kunna yana take da Allah kai ka sanci a sirri aka sanci kuma a baki kai ka san abin ka a baki kuma suka san shi a baki kai Allah ya sani a baki kuma sai suka san shi a baki a dai gidi ake magana da gilashi to ke ku fara musulmi malam musu famu ya ce ku rabu to kai ku fara magana da gilashi dan Allah da imani kare man ne ke yayi da gilashi haka ita Qur'an wahadi da duk kawai abin da sai Allah ya ga da Rasulullah ko da Allah ne walki afadar Allah ko kujera afadar Allah ko sai da sai da rabbani ko inta ko din Allah dinka din Allah yi da san yi da Allah kada da kai tabu iya kata tabu ko inta tabu ko kata tabu ai warta tabu kuma ina ka tabu ko da bi ta ya ka wanda yi ya baka shi sai ka ja annabi zamani Allah wanda ya ga kowa wanda zamani ana ta da biki da kai annabi ni kit ko kowa da kai ko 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 annabi dai annabi ko ka san annabi dai annabi
كنت نذير وعارف ارسل قوتي وعاتم فان الفاق وفيك ليه بقى النبي ليه وده نسليه قد ليه بقى النبي على تسال الواضح يا بلا لو كده طبعا النبي بقى كنت نذير وعارف ارسل قوتي وعاتم فان الفاق وفيك ليه النبي ليه مثلا ليه النبي ليه سأل من على مكان الواضح سأل من على مكان الواضح وكان فلا هو مثل كون ما كانت هي مثل ايه اتفاقا انك تسكت وتسكت عليك يا سيدي تسكت تسكت عليك يا سيدي توصل عليك يا سيدي كل ده ما في اساس فيه فقط ما عادوا ما الى هو وصل له في الشيء عارف اللي تزيده في اللي جاعدنا اختتا بس ما قد نكتك تقارب لو كده بقى تتكلم في الحكمه كما كما انا لوكت المثل دي كما كما انا لوكت المعصوم دي وانت سمعت كده ده انني اتاتى يدك لما كنا قباط الجبع من ذنبك وبات اخرى اما هيك بقى لما تقبل لي جبعتها تخيل تعمل فيه بيت او غفره بكلمك بقى بيت او غفره شي كما ما اذاقت رفقي دي تبقى ساقلت بالجدي بقى قادر وعصا يتغي با أنا في الأني أني دابرا حقا جدا كما بيقع ميزا أنا تنمى كدابرا في الإجابات كما أن مجنا سنبي وكما يا أحمد بيلا أي آجر با عكس بني مجاديكي كارا تعكي أي شيء النبي لي النبي لي كما لأنا باوا قاتاري شيء جعلنا كما قاتاري لأنا باوا قاتل الله يتسكنتي kada aba ko sururu maga ina nikin annabi ga ta ne na Allah Allah kuma ga san annabi ne me yasa ba san annabi wa san Allah ba san shi ba kidi shi ba san shi ba ko ta masa ba san shi ba ko ka shi ba san shi mun san Allah ne ya yi mu ba san shi ba san shi ba wa Allah ne ba san shi ba wa san cewar ma akwai wuta akwai azaba balle ma akwai tsoron Allah dan ma ka sani shine sabab bin Allah Muhammad Rasulullah amma din mai sani ya kali duk girman manzon Allah wajen Allah ya samu dan Allah ya halicci Rasulullah kaje to annabi ga san Allah Allah ya san Rasulullah duk da wani ne da kake Allah ya kaddar waje da Allah ya dauka ba annabi
مكوي رسول الله مكوي ظاهري باباتي ديبا بس انا في وقع خط الى اكدي موت ابو سفيك كما تفار فار ما يرى كما ذا الله ما يتوقف في السنة تقيد عن نفسه في بيشي هو ترى ما سيدا عاشق عليك كيوا فرقاً مثل انتي كافرتنا تكا وقر يا ذا علي أحلتا لرسول الله أي ما من ذا الله فعلمني يا كهان مكوافا لرسول الله هذا عظيمة قيل أنه ما سعي من آجاني وليا فقد آدم تهود الحربي والرقيقة بعد مصوينا فقال يا رب تقول لي ليك أخوك مين الشيء اللي تكون أخوك إذا ليك ليك كو وانا عزيزة من آجاني وليا فقد أنما آدمته في المحاربة والرقيقة بعد مصوينا نعم سعيد لي اللي تكون أخوك إذا ما قبر إناك رسول الله إناك حديث الله إناك نور الله أي روح الله إناك ماذا شيء dawar bazan Allah da shirike ba wani abu yake ka ba sai ba kike ta magana cewa ina ma ta samu wanda zai tsare nan gurin inda nake dinna saboda wannan tarihin yana da kaifi yana tunda ina zaune kawai a kofar gida da sai da Aisha sai ko yayi ana wasan kayar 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 ke waye nan ke ta khadimuka sabibi na biwa ka دراري تجي نازل نجاجل نجاجل عن نبينا يا سارة كده يخوص تأسي لقيك وصع ذلك يا رسول الله زهوتا على النسيقر يا واي لقيك وصع ذلك أنت وصل شرأت بك يا رسول الله أنا زفانا حقي صانينا كي وجدت يا رسول الله هل تساسي أنا مدار الله يسكي تساو وجدت أن لا تصبح الليل هل ماذا لا أكيد لو ترمزي واي فني تكيوى يا معكنا في رسول الله فإذا ما أكيد يا بداتي دقات بداتي أدي وحاس في مساء هل دعشي ينامي شعراوة نو وحاس يا مساء يا رسول الله يا مساء سامن ذن الله يا أبو النيراء يا أكتبال فيه يا أكتبال فيه كنا أكيفا ما تيجوا لسوني با ما تيجوا لفرق ما في إسابة وتسقى سونيا فإنا إسم أهل فدر وتأكد النبي يتمسل إما نومات إسم وأيك سأبدا وقد أرى أزل النبي يقول أما قادي كيف قبيتها كمركا ميتها كمركا دقينا منك ويبيني أولي أنت كمال ميني يا أبي كزمال كاسا كمال ميني ويبيني wannan hakika ne da su daga hannun min ma ya ci kuwa hawa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi kaine tikatte kinuwa fa'alita da ayyun lahadata ya daga gano shi iska da shafi sarar bani Muhammad Rasulullah iska ta tuba lokacin zafi buku buku mai da'in na zai shiga da fibul guda Muhammad Rasulullah na fibul guda wannan ne iska ta zuwa da sanyin ba فهو ده قمشي في رسول مزان الله نسيب الهدى اذكرت أسباب سني تشريع في محمد رسول الله وانا حديث يقال إن أعدم هل يكا أبنى جاكوما هل يكا فادم تجرين واي يبر رسول الله فهو ما كان أفضل كتن كما بأسنا لا يعيش عن نبوها لكن كبسرسي كم بعيد رسول الله بار. ما تكتب التكتب الدنيا بكتب كتب رسول مزان الله kan ka makaranta ka dace da kanka dan annabi ba don Allah ya ga maka wallahi wallahi in adatar da ka fasa su ba annabi ba sai da mutum annabi ne ba ne imani bane akai sai ko kun yin kana aba'ukum wa abana'ukum wa azwajukum wa asiratukum wa amwalukum taraktumuha wa tijaratu tahshawna kasadaha wa masakina ahabba ilaykum min Allah ma tarabba babu radi bane dana tsara kullun na in wai iyayen su da ƴaƴan su da matan su da dangin su da tunikin su da kasuwancin su da mutuncin su da gidajen su suka kauna fiye da kai su saurare ni su saurare ni sai ba Muhammadu Rasulullah ai gaskiya ne sai ne duk wani tabbaci in ba da Allah ba shi ba da ba shi
duk wanda zaka buga ga ya fita farda annabi karatu inda sa'ad bin abi waqqas ta sanci maza Allah istitaso da kama sa'ad bin abi waqqas yake cewa allahumma istajib du'a sa'ad bin abi waqqas qawli muhammad rasulullah Allah ka afta da addu'a da sa'ad bin abi waqqas sai saboda fadi na bi muhammad rasulullah hadisi hadisi فأنا بوقات يا بمن ذن الله على الهجرة هذا حكاية في الهجرة ماذا حكاية سنة فرق ولا النبي تسوان هل كأيني وانا كفار حربي ذا كبيا عمسلين في سبولة لي مذن الله يا تورا سوء زوى الهجرة أقول وتحرنا أنت قوتي تدقى قصفة قصفة حجر مدينة أقول وروية جوزة رادغة رادغة تنعبيدينا مسلمان سرده دين شركات كبيرتكار sace to aide ne da sabon aukati kiri ko ko kiri wannan kibiyar sa ya dora ya tafi cikin Allah bi ismi ka ya Allah bi muhammad rasulullah sai harba yana harba wani dan kuwa sai shi sai ka fada mazala ta fa haza awwal sahadar rambadi hatta bi islami akado bayana wannan da farkon kibiyar da aka kifa aka harbi da abulinci eh shi ne sai nabi wakar bike waka كتاب على الفر كتاب فلله الحمد الذي جعلني اولا مر ما بسبب الذي بسبب هذا الدين المؤدب وليس بدل ابدل ان اسال يعني مين انا صار حربي في سيدي عبد الدين اذا اداو فظهر لك تشوى الا يكثر سرد عدنك كرك تبع حربي يا كوكي لا بد وجود كرك تبع كوكي تبع حربي يا كوكي لان عمر انا خطر على حربي في الفر yake na wani ba kai ta na wani wani maya ce tafiya ce kai ta ce a kan tsagos kai ta ce tsagos ya mutum kure dilaike ita ce na ya ce na ji yana kira Muhammadu Rasulullah har ta kauka malaika ne a sai Rasulullah ke sa din abi wakai to wallahi na kauka wani dukkan sunni Allah ta kusko da ni yake in yan yaki ne yaki ne ihu sai tsagos kula ke sai ta hada kada ne madalla ga jina yana yayyen sai ya sa'u ya sa'u in saki fatara da shi ba sai kuma ya kula sai sai da shi ba kula sai annabi kare yake sai da shi duro sai kuma san Allah kai nan da jibrilu nan da bika dulu ba shi ya kalla ta kuma ya ba sai ya ba amma bai kada biyin ba ko uku
tunda tarar ke tafiya ko gwanira gabanin nur tutan wahala da hawan ta ko ne huta ko a ku da kai awa dai kai awa daya laban yau ko a ku da kai awa dai kai awa daya to a kai fa sai ka auko tunda ka ne koro ruwarsa sannan kuma ka gangara maka ta ka ba ka shiga ko gwanira kuma sai ka shiga ko gwanira kaje kuma inda annabi yake nan fa idan sai na adfa سيدنا لنا خديجة رضي الله تعالى عنها خير النساء العالمين تجي قوله مسعى في الجنة أو كعصي ومن جنة الله من تجي حواس الخير شوكو ما إلى أنا كما كان روي وانت بسمان ليسي مثل أنه بيكان هو مجالة عكي كان نموي أخي أبن ديكوية كمان جيبك النبي إذا من ذاك جاي الزبوطة هيك الزماني يا توكا ليلة سما إنك هو قوة على الزبوطة suka ga dukkan manya-manyan gidanen maka sun koma kamar an kisa tajiya ne sai ga mota ta koma kamar irin jada mutane sun koma kamar taurari in ka hau can sama wallahi in ka leko baka gane mutum gina shi yawa wallahi Allah in daga can kororuwar ka leko za ka ba za gane wannan mutum bane yake tafiya to sai ka hau nan sannan kuma gangarawa ka shiga wani lungu a nan ko ba ko gwanira kike in ka shiga ko gwanira akwai kagaban akwai takar gida bayan takar gida akwai fadan manzon Allah bayan nan ga kuma kafin rasulullahi ga gurin kuma da aka yi masa kujeru na zaman hutawarsa sai aka duka wanda ita ya koma nan ya bauta wa Allah a tsanin gidan su kuma gidan rasulullahi zuwa gurin lalle ba abin da zai hana yayi daga nan zuwa ko da kanto kwari ce kurmi ma ta kwari kanto kwari zai ko bai to koda a sai daga nan ya aka fitar da wannan gurin akan wannan tsororuwar dutsen akwai da fita au dutsen ka san lalle akwai mutune da abubuwan mamaki a kai ya aka yi sani duka nan ai Allah ne ya fada sai ta sanu kuntuka mu za mu karanta da kai falasar sa ba za ka manta to kuma din mutu magana in ka dana ba a san ka za ba to babu tafsir sa Qur'ani shi ko Qur'ani ki biyana da kulli shay'in kuma ga ma'ayar nan taka mai dadi sarwa kullu shay'in komai ta abin da ka sani a sai dawo na ka taro shi fi imamu bi a cikin jin annabin nan mai bayyana komai ba ku nafi bane sarwa kullu shay'in a sai na ku fi ibadin mubin ya tsinke komai ya ka taro ka jin jin wannan annabin mai bayyana komai wato wani kamar ba aka ce ka fata lokaci ne ga wanda bai sani ba a nan ne a ayoyi daban annabi ya sani inda ta yake wa Allah maka ba da kunta a nan ne da sanar da kai abin da ta ma ba sani da yanzu ka sani me kace wa kana fadlullahi alaika dan fadlar ubangiji wa kana wannan wa kana ka duba ke fadlullahi alaika fadlar ubangiji gare ka wa kana ta kasa ce azima mai girma ne a kanta dan haka wa Allah maka ya sanar da kai kuma wannan ka ga wannan ne sannan sai kuma isharar aziba duk ta zalika kaga duk abin nan da kake gani min abba'il gaibi da kake da ake ambata daga labarin gaibi ne nusihi ilaika ku sa maka shi miki Gracias.
baka da zuwa yace ba akwai ta sai rigai kuma baka labarin ne da kake sai ke baka akwai ta sai ke baka ga ne da kake sai baka labarin malaika har da dukkan wa ba ku na gari ta cikin iyama wa san da kufata al-qurata al-alata al-a'a zai da kawaluna fil dunyani basa fada ba to wanda gari baka ce ba wa take da gowa kana ita wa ma qala lahu inki bi akum ala al-ghaibi walakin Allah hadita bi ar-rusul bi fayyashab Allah ba ka za ta kowace fadar su dai na zafar wanda ya ga dama ya tarar da shi dai go yana zaba ke yi wa ya zaba wanda yake kira ka dai wa ya zaba wanda haka sunan sa da naka wallahi wa rasuluhu a haƙu kuna ikul la wa ikul wallahi idatu wa dirra a la ilaha illa Allah a fara la ilaha illa Allah to dai mun ga ta take dai tar wannan shida sai wala kinna ma haka ki sabi ubangiji yana zafar manya shafu daga bayin su kuma tare da su tunda zaman bai wane ne a san da diri sai maka dinka ayatul lahi da zuwa alaika bil haqq wa innaka la min al murtada fi kubr sul fa sanna ba'dhum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa ba'dhum darajat wa ataina isa ibn maryam min kayyinat wa ajjalnahu sai ya gaba sai ya gaba aka gane kan shi ne a ce zafafan daga nan sai ya maka yin zafafan a kan Muhammadu ha sai ne zama shi ne zafafan sai ya ce kuntum khairu ummati ukhrijan bin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah wa law amana ahlul kitab lakana kuntum khairu ummati kuntum khayr ummati kuni huko kokota alguma danne saboda ba ake siya ba annabawa tunda zama shi yafi kowa dalilin fa kowa ne aka da na afrika na rabe da rayuwar ka rasulullahi ya ku kace ya fi kada kan san makoyi na kowa ya ku kace sai dai fa inda wannan kowa zai maka baya ba kuna ci da lafiya ina fanka ko ba ka bane gaskiya ne ka sani fa ina daga haƙƙin manzanni sabbi gurin tsara haƙƙin sa ne gaskiya da kaza da kaza da kitar da kafo a matsayin inda wannan kar ba ku bazu fa kula da na ce ni ka ina ce ka wa ga da wannan sai ka ce a to annaba wa ka ta abu billahi ko ta wa Allah wa ku ne ko bini da bini ba ni وأن عذابي أقل شفاء إذا ما أنزلنا عليك القرآن فأنت وحالا شيئا جاي فأنت وحالا كتو كربا إلا ذلك يصل لمن الخزاء فالدينة في مرقى لك الأرض والسماوة الأولى أخذاه على العرش السوى وخفض الرسول وانت إذا مجتبا زعبتك زعبتك هكذا مطر سيوزنهم من يقول إني إله من دون الله فذلك نجزي جهنم أكيد أن نبوه مضوح أنسو لا بد أن يكون إكراري سوى لكني ليشي هنا أبدا تشي أن نبوه قتل إيه وي إنافيا يا إيه آخري أطى الله أنك نجزا مجتبا تعقب إيه فإنك أخي زعقب إيه ويا تنقيمه waye da ba dai shine wanda Allah ya yarda da shi radiya Allahu anhu wanda ya da hu aya duk wannan akan rasulullahi duk wannan akan rasulullahi ne ka san mu fikir ban annaba ba mazan Allah shine annabi ibrahim waye bala wanda wala tukhzini yawm yub'athu yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim shine ba fi khalilur rahman khalilul lahi wanda yake fadin cewa na ubangiji kada ku kunyatar da ni ranar kiyama ranar da dukiya da ƴaƴa ba su amfani komai a ba ta da ita ya muni ta ba yau ma dai ku billa annabi wal nabina nuruhum yata'a ila aidi Muhammadur rasul wanda ta
ويا كبابا بابا كوين يابا هذا أنبه أنبه إبراهيم يا كوا كذا لستي كذا تيو مزاننا تلو موجي كبا تلو كبا نقول ساتي كمان سني أنبه موسى ساتي ربي شرها لي تدري ويسدي أغري وهم مدرني لساني هكهو قولي وداني وجرني علي هارون أخي هذا بهذا ولن خرجها إنه فصلت بنا يا ترى مزاننا تاني يا وبدي بكاتك تقولن في الأونا أما كفيت يمين كزينة كرتنا فقال يا داري ساعة رسول الله أنا من نشر هلك فاتنا فيت يمين ما يفتحوا قولي ساعة حتى وما ينتقوا إن هو إلا وضروا الذين يرسدون بليل آل فهذا رسالنا أنا في يوم وحفظ da sa'ad bin ubada
da sare almu arfu da sayyid yukai da muaibu da abu huraira da abu ala da kuma tintubi dan gulada ta da bali da imamu da bali da kuma ana dan mali wannan da rabban ne ba ko bane shi wanda ana dan mali kun ba ban ta ba musulmi bane wannan ko mali ku ne shi bin au annabi wanda ina tafiyar da shugaban da ita kuma to kafara da na dadi ba aka zo yaki da manzon Allah da shi don ina tafiyar da wannan nan da sauran su wallahi Allah in kai wa fara sauwa cikin mali jiya ba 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 awa sa eh baka tuwa da haji ba shi baya da su amma shi kuma kokin da mai tsara tsaron ta ake dan kaga aikin da baka sai yana da don ira da don rawani kawai in ya dawo ke da wallahi din shi haka sa'at abi wa qasi ta mata da rasulullah har aka zo kuma ya nuna uhudu da aka zo ran uhudu inda ba a yi ziyara suke karku banna din riki duk bala'i karku banna sai ya rasulullah ne ina tare da kai din riki duk bala'i ba zan bar gurin ka ba har sai ke wasu fa kai ka bar gurin nan yace a'a an yi annabi zan ba annabi sai ya rage da shi mali san shi da mu shi ba zo yi masa jalki ne yace bar gurin suna tare to lokacin da yaki ya dauka da gurin zafi idan mana kowa ya wace da nan sun yi nan nan sun yi nan kowa ya ana ta kai ya far ma wanda ke kai wannan ya kai har kiga mana musulmai sun kore kafiran nan far kaga ji aka bi lokacin suna karkashin siyada su kafiran nan har sun wahi sai ga ga gara ka ta ga dina duk aka ta sai aka yi su za su yi ban gani mai sai su suka shawo kan musulman ta ta to wannan dai duk ba da in fadi lokacin da aka zo aka tuntirin da shi sa ina ji wa kafina cikin wanda shi rufe manzon Allah da bayan sa ake sai da juya sai haka ki zaro shi ke take bayan da take fi ya dana ta ya yi manzon Allah sai annabi ya tsaya kiri ne har da su kida ka abi wa ummiya ta shi kake shi ta gona ta cikin wajen rasulullahi har da su da ka abi wa ummi shi kake kida sai da ya ce shi tuke da ke da manzon Allah fitna ya Allah har ya koma ga Allah sun fata shi ya ga wani mutum sai ba in ba ta da abi wa إذا فعلي وأمي يا سعيد عبد الوقت إن يبقى أربع سلام أموتي سيكون مساوى طبعا إذا تفيت في إتعيك السروة وإتعي حربا فعلي عبد الوقت فعبو أن عبد الوقت فأن عبد الوقت إلا كلا تقول من قوم أنت أكبر تعلم yana ta wanda ake cewa Allahu lahu maghfiratan wa ajran azim abu mai kai shi da rasulullahi lalle ba mu farka mata ko mu jirki wallahi Allah ba mu kofar sira shine Muhammadu rasulullahi wallahi Allah ya ba mu kofar sira shine Muhammadu rasulullahi ta dikin da ka cewa ya kace wayo duk dabara da zaka ci ga annabi mai kai kofa ne ka ba tani Naci. Soyayya ta rasulullahi ba ta yi da shiru ba. Ba ta yi da kawai ba. Lallai ka tashi ka nuna abin da kake sikiri kenan. Kuma lallai mu dage da karatu. Mu dage da karatu. Mu dage da karatu har abada. Masoyin annabi ba zai yi wa annabi hidima da jahilci ba. Mu dage da karatu da kyau. Mu dage da karatu da kyau. Ina magana na shugo ne na buzu na ahli sarai inna lalle a nan gidi ne abu da kyau a zaro ilimi da kyau a tsaya kai da fata a ga an tsara mutum da rasulullah shi ne kina kai ilimi ka tsara mutum bazan Allah ya fi kai ilimi ta ibada haka yake anan da kai ibada ba kaiwa kada kaiwa wannan ku kan tsayar da ɗan uwanka ne da yawa da tabarin balai lallai a ta so kuma mai kokarin koyi da halin annabi
mi kokarin ko ba za ki ya ki fara ba za mu yi kuma ta ba amma mu kwatanta mu kwatanta mu kwatanta mu kwatanta mu kwatanta a danka da annabi a dika da annabi ya fi dadi ko kuma aka gurga da hadar rasulullahi ko amma ta ga hadar manzon Allah ko duk ake a ga hadar annabi ba ta girman kai ba ta fara rasulullahi ba ta kai a ga hadar annabi ba ta da ta ci ba hadar annabi ba ta da zaman kawai ki kawai da ka ina ma ta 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 aka gurga da rasulullahi wallahi wannan ya fi wannan ya kira kuma zai fi فكنا إلى الفرما دقيوة دعنا إيوة عن نبوكي مجرد فيها فكنا قد جعبت من أبيبان شريفي لي بق أبو آلي لي شين القبان آلي جعبت من تسعين يسيكي يلا أحسن شكرا جمع تند أبوكا آيات المؤتة فكنا غير جعبتها جاء أقوارتا دلت أن خارتا أم تجيشي دير فاكي يهوك إلتا وانا تتوتك فإلتا تا يتا جاءتا جاءتا wannan sura ta faɗi wanda ni da faɗi zakin da yaki kai ta bayan kanne ki bar fadu to ko ya tiran ku shi su da ila wannan amin na tara wannan arzulla da tsau da tukar yana so ki ka fara ni ku ki huta la kai da kike yi a kir so ki la ja da ba a go da na ba ke ke kir ka tara ba a tubu da kin san shi kada kudin mawar baya a kirista dubu ɗari ya bayar baya ce dubu ɗari biyu a tuna maganar nan kai ya rawa karka sabuwar tambara baya ce dubu ɗari biyu ga baya ka dubu talatin an ce a koma shi da annabi ya da baya kan da za su iya zuwa su gaba da gaba da wannan abdullahi kallawa a ita wallahi abu kunya ne ga mu mutuwar ita muke nema rayuwar muke so mutuwar muke nema ده انا جيت متوجه والله يا كنيا حكومه لا تسيني يا جو كوكا ايه دي سيناريو انا يا جو بس انا يا دي فارشي ده بس نابو قال يا ما كده كده فا هي ده صار على نفس الجامعه يا يا روكي هي ده كوكا ده انا ما بقول يا ده كده انا ما بقول حتى يا ده كده كوكا ده بس انا ما بقول ايه ده كده شو كيوا Let's come out
ikaw business to mo ako din nai. Siya mo mandangan na. Tato mo mandangan na. Apo ka tato mo na rasulan nai. Pagkala tato mo rasulan nai. Berkinun mo mandangan na. Gaya mo na mandangan na. Nukuha mo sa rasulan nai. Kutsar mo sa mandangan na. Sino mo na mandangan na. Nasiya mo sa anadi. Pasok mo na anadi. Pasok mo na anadi. Iyayin mo na anadi. Masok mo na anadi. Ayaw mo na anadi. Apo ka mo na anadi. Kutsar mo na anadi. Uwa mo na anadi. Pero mo na anadi. Pero mo na anadi. فإن سردت إسابه تموه الأمة جماعة فلا فتموه فا
تسمو بابو قوتو فتسيت عبر جعبني كابا دمو كل هذا فلي شيء ايه تكرم ألا والله مكاش والله مكاش ميكا رابو ده طوب مكارا نتجن عن نبو مكارا تعال نبو ده طوب مي إبادة مي كونشتشي بدون السمعة للتبيعة وبني مطوع مع السلام في سلامة محمد.